To fa, gafara aiki ga mai ƙare ka. Tabbas mahaifiyar Sumayya ta yi abin da ta zo tana da na sani. Bayan Abba Galadima ya samu mai martaba, ya faɗa mai abin da ke shirin faruwa a gidansu Sumayya. Sumayya ta buga mai waya ta ce wa Galadima, mahaifiyarta ba ta yanke wai za ta aure Firezido, sannan tana jiran ta ji ra'ayinta ne. In ta amince ta aura mata Firezido. Ba ta so mahaifiyarta ta shiga cikin wani yanayi, hakan yasa ta amince. Amma ta bugo ta faɗa wa Firezido cewa mahaifiyata za ta faɗa maka wani batu akan ka turo. Ina mai neman alfarma a wajenka. Ka ce mata to amma ka ɗan jinkirta. Saboda gaskiya ba na so Abba Galadima ya ga cewa kamar ma kai ne ka zo ka fure mun kunne ko kuma kake ziga ni. Aliyu ɗan gaske ya ce idan a yanzun nan Umma ta kira ta ce in zo ni in kawo magabatana sai na turo su, sannan an yi aure da zafi-zafi akan dukan ƙarfe, sannan a jira ya wuce shi ke kada rabon wani. Shekara nawa na yi ina dakon wannan ranan, satinai nawa, watanni, kwanaki nawa na shuɗe ba tare da ke ba. Shin kin san irin san da nake miki? Balle in ji irin wannan damar ta samu har in yi wasa da ita? To ni da kaina ma zan fara tuntuɓan Umman, cin da aikin riga kin faɗa min. Tabbas Sumayya ta ƙara ba shi haƙuri da ya yi haƙuri ya jinkirta, saboda ko ba komai a yi wa Abba Galadima halacci, ɗansa ya ɗan taso, in aka kai sa gidan su sannan sai su zo su yi aurensu. Amma ina Firezido sai washe ƙwara yake, iwa mai tallan makilin. To Galadima dai wannan batun ya tsinci wannan batun ne a bakin Sumayya, bayan ta faɗa mai kar ma ya zo ya ji daga baya ya ji haushi. Galadima ya ji ɓacin rai da takaici da haushi irin abin nan da ya faru. Hakan ya sa ya je ya samu mai martaba domin ji ta bakin shi ya faɗa wa mai martaba cewa ga fa abin da ke faruwa a gidansu Sumayya. Mahaifiyarta ta yanke cewa Firezido ya turo magabata domin a ɗaura musu aure. Sumayya ne ta fito ta faɗa min da kanta, saboda kar daga baya in ji ba daɗi a raina. Mai martaba ransa ya ɓaci, cikin fushi ya ce, shin wannan wata kalar mutum ce, wata kalar mace ce da ba a iya ba ta haƙuri ta ɗauka. Hatta kai wanda ma zan aika mata Fulani da Gimbiya har ta ƙi jin haƙurin da aka zo da shi. To shi kenan ni zan je da kaina domin in tabbatar da abin da ke faruwa. To shin ma sauraro kuna ganin zuwan sarki gidansu Sumayya zai canza maganar mahaifiyar Sumayya? Sannan shin da alamun dawowar Sumayya gidan Abba Galadima? To ma sauraro idan dai kuna ganin Sumayya za ta iya koma gidan raba gardama kuma na signing. Idan kuma kuna ganin cewa gidan Firezido ya fi can za ta koma, kuma na alama. To duka da muka a ƙarshen shirin.